Na san kana son ka fara MTFE, amma matsalar shine kuɗin farawar yana wahala, sa'annan farashin dala is too high. Akwai buƙatar ka samu platform wanda zai rika baka kuɗaɗe, wato ka samu waɗannan dalolin da zaka yi amfani da su a cikin sauki. Wannan yasa na maka wannan sabon platform wanda zai baka damar samun kuɗi over and over again, kuma ka yi amfani da su cikin ƙanƙanin lokaci ka samu kuɗin zaka fara MTFE. Idan ma ba MTFE zaka yi ba, ka fara duk abin da zaka yi ba tare da ka sha wahala sosai ba. Da zaka duba anan zaka ga cewa wannan ya saka $87,000 a cikin wannan platform. A ƙasa zaka ga cewa sun saka $1,500 a cikin wannan platform. So kuma dai nawa suka saka, mu dala tara za mu yi amfani da ita, saboda haka ita za ta bamu damar a kowace rana mu samu $1.6, wanda minimum abin da zaka iya withdraw a cikin wannan website shine dala ɗaya. Kenan a kowace rana zaka iya withdraw na $1.6 zuwa account naka ba tare da bata lokaci ba, wanda a cikin kwanaki 6 dukkan abin da kai investment kana dawowa da shi a cikin wallet naka. Sannan akwai referral commission kamar da zan tattauna dai a cikin wannan bidiyon. So kada ku manta da subscribing da liking da kuma sharing na wannan bidiyon. Ga hikima an fasaha, hikima an fasaha, ga hikima an fasaha na TV. Link ɗin register a cikin wannan platform na description na wannan bidiyon. Kana da shi zaka auka zuwa wannan page. Akwai register with email, akwai kuma with phone number. So ni zan yi amfani da email. So kana saka email a nan za su baka dama ka saka password, da haka sai ka saka password kai confirming na password. So bayan ka kammala sai ka danna akan register, kana danna zai nuna maka success, kai tsaye zai dauki ka zuwa page kamar haka. Kai tsaye sai ka danna akan wannan button din. Idan ka duba za ka ga ya kawo maka akan home page. Bata abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna akan profile. Kana duba za ka ga sun baka dala 200 for free, wato welcome bonus a cikin wannan platform din. Abu na gaba shine sai ka zo ka danna akan BIP. Kana dannawa akan BIP zaka ga different tsaruka, wanda tsari na farko shine wanda na dala 209, wato idan ka janyo a ƙasa za ka su daban-daban. Na sama shine dala 209. So abin da za a yi shine za ka saka dala 9 sai ta haɗe da wancan ainihin 200 da aka baka bonus bayan ka register. So shine za ka yi investment a baka BIP1, wanda a kullum za a baka $1.6, wanda kuma za ka iya withdraw a kowace rana zuwa wallet naka. Wanda 1.6 idan muka yi tansin ɗin shi times 6 za ku ga ya ba mu mi dala 9.6, wanda kenan idan kai investing duk abin da kai investing a cikin kwanaki 6 kana mai da profit. Idan kuma ka saka 59 ma'ana zai zama dala 259, wanda shi ma za a rika baka dala 11 a kowace rana, wanda shi ma dala 11 idan kai tansin din shi zuwa times 6 shi ma za ka ga cewa ya kai ainihin 60 wani abu, wanda ya nuna cewa dukan dai abin da kai investment a cikin kwanaki 6 kana mayar da shi sa'annan da profit, wanda idan kai kusan kwanaki 10 za ka samu dala 100 da wani abu. So kawai sai ka zaɓi package ne ya burge ka, ko na dala 9 ko na dala 59, sai ka fara amfani da shi. Domin inviting za ka zo ka danna akan team. So kana da akan team zai buɗe maka page kamar haka. A can sama za ka ga invitation code ko kuma invitation link wanda za ka iya copy, wanda akwai ainihin kusan 20% rebate, ma'ana za ka iya samun kusan 20% rebate na multi-level idan ka yi inviting zuwa ga wannan ainihin website. So domin deposit abin da zai faru shine sai ka danna akan home. Kana danna akan home zai buɗe maka page kamar haka. A nan gefe za ka ga inda aka rubuta deposit. So abin da zai shine sai ka zo ka danna akan wannan deposit ɗin da aka rubuta a gefe. So bayan ka danna shi kai tsaye zai buɗe maka page kamar haka. Ana za ka ga ainihin wallet address, wanda deposit ɗin za ka yi zai shigo a cikin wannan website ɗin a tsakanin minti 1 zuwa minti 3, wanda kenan deposit naka instantly ne, babu maganar ɓata lokaci. Kawai abin da za ka yi shine sai kai copy, sai ka koma a cikin wallet ɗin da kake son kai transfer da shi, in ma Binance in ma Trust Wallet. So misali idan a Trust Wallet za ka yi, za ka shigo a cikin Trust Wallet, sai ka shigo a nan kai tsaye sai ka danna akan USDT. Yana buɗewa ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka danna akan send. So kai zai baka dama na cewa ka saka ainihin wallet address
bayan ka saka wallet address kai tsaye kamar haka sai ka zo ka saka amount wanda in this case $9. Daga nan sai ka je ka danna akan continue. So bayan ya kammala ya nuno maka za ka kammala transfer kai confirming. So kana yin confirming abin da za ka yi shi ne transfer naka ya successful a cikin wallet naka, sai ka dawo nan sai ka danna akan complete transfer completed. So kana dannawa kai tsaye cikin minti 3 za ta zauna a nan. Daga nan sai ka yi investment bayan ta shigo a cikin account. So idan ba shigo ba kai refreshing na page kai tsaye za su kuɗin za su shigo. Daga nan abin da zai faru shine za ka sake dannawa akan BIP. Daga nan sai ka zaɓi package ɗin da kake so sai ka danna akan wannan button ɗin. So kai tsaye za ka sayi wannan package ɗin successfully. So bayan ka sai package successfully idan ka danna akan home za ka ga cewa ga ainihin mission nan wanda kowane tax ne wanda za ka yi gwargwadon package ɗin da ka saya. Misali idan ka sai na BIP 1 za ka danna akan BIP 1 za ka ga $1.6 za ka samu a tax ɗaya. Idan ka sai $59 za ka ga cewa shi ma tax ɗaya za ka samu $11. So za ka ga an yi unlocking na duka wani BIP da ka saya. So abin da zai faru shine kawai sai ka yi unlocking din sai ka danna shi. Bayan ka danna shi ka kammala tax din kai tsaye idan ka zo ka danna akan mission za ka ga wanne ne ka kammala, sannan za ka ga wanne ne yake under processing. So sai ka danna akan mission za ka ga sun bayyana a nan, za ka ga completed, za ka ga wanda yake akan process. So abin da zai faru shine sai abin da shafi withdrawal. So kana dannawa akan withdraw zai kawo ka zuwa wannan page ta inda za ka yi pasting na ainihin wallet address wanda idan ka duba za ka ga cewa minimum shine $1 abin da za ka iya withdraw abin da ya sama. Sannan akwai option na TRX, ma'ana za a iya tura maka TRX sannan za a tura maka USDT. So sai ka zaɓi wanda za a tura maka. In this case mun zaɓi USDT. So abin da zai faru shine sai kai pasting na wallet address. So sai ka koma a cikin Trust Wallet ɗinka ko Binance kai tsaye sai ka je kai copy na TRC20 wallet address ka tabbatar TRC20 ne. So daga nan abin da zai faru shine sai ka danna akan receive sai ka yi copy. Kana yin copy kamar haka idan Trust Wallet ne sai ka koma a can sai ka yi pasting a cikin ainihin wannan field din. Daga nan sai ka saka amount, za a ce ka saka security password. So security password yadda za ka saita shi shine za ka danna akan home. Daga nan sai ka zo ka danna akan modify security password. So kana danna shi zai buɗe maka page kamar haka. Abin da za ka yi wurin da aka saka all password sai ka saka password ɗin da ka yi amfani da shi wurin register da account naka. So bayan ka kammala saka shi a wurin da aka saka new, to nan za ka saka wani new password da kake so ka yi amfani da shi. In this case za mu saka 2233 fufu. So saboda haka sai ka saka shi sai ka dawo ƙasa ka sake yin confirming. Bayan ka kammala confirming successfully so sai ka danna akan wannan button din, za a ce maka kai change na password successfully. So wannan password din da ka saka anan shine za ka yi amfani da shi lokacin withdrawal. Sai ka saka wanda aka saka security password. Daga nan sai ka yi confirming na withdrawal ɗinka. So kai tsaye yanda wannan platform yake aiki kenan, kuma ta haka za ka rika samun $1.6 a koda yaushe. Kaga ta haka kai tsaye a cikin kwanaki 20 za ka yi haɗa $32 wanda zai baka damar fara MTFE. So kamar yadda kuke gani kenan tutorial ne akan yadda za ka yi amfani da shi. Saboda haka sai ku kasance da mu a WhatsApp group ta inda za ku ganin withdrawal din mu da kuma sauran abubuwa da ke a cikin wannan nuna ainihin real investment din ba sabida tsaro. So sabida haka sai ku biyo mu ta WhatsApp group, kuma akwai bonus ga mutum 5 da suka fara yin deposit a cikin 24 hours bayan na yi posting na wannan bidiyon. Saboda haka idan ka kasance daga cikin su sai ka magana ta WhatsApp shi sai ka karbi naka bonus din. Ga irin wannan tsarin platform ne da yake da high profit, ma'ana ba lalle bane ɗauki dogon lokaci, amma target din mu shine idan wannan platform din ya kai kuda kwanaki 10 to mutum zai samu kuɗi da shi sosai. So saboda haka sai a gaggauta yin rajista a farko kuma a investment a farko, wanda shine zai ba mu damar cimma target din da muke so. Balantana akwai yiwuwar zai wuce waɗannan kwanakin. Saboda haka a rijista a fara, sa'annan gashi kullum kana withdraw su babu buƙatar za ka yi asara mai yawa, saboda kullum idan ka samu za ka cire kuɗinka daga cikin wannan website din. Duka ana maka wannan bidiyon da fatan kun ji daɗi. Idan haka ne kada ku manta subscribing da kuma liking da sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki.